Sanda tireda mu je zuwa sanda tireda, kantin sauki, kantin alfarma, kantin da kowa yake buƙatar zuwa. Sanda tireda, yauwa mu je zuwa sanda tireda. Barka da kasuwa lafiya a garin aiki yawa da Allah wani kayan kamfanin mutum ne kai wani mutum kai ne ka wani kayan kamfanin mutum ka ce musun da tireda yawa yawa shi ne kai za ka wasu sanda tireda kamfani na kayan sauki, sanda tireda kamfani na kayan masarufi. Dan ba kamar ku a faɗin nashiya. Ku zo mu je ku bar 'yan kallo, mun san da tireda ta zama shakallo. A ɓangare na kayan masarufi ku zo mu hau lilo, mu shilla mu je mu yo shopping. Ina kuke mata iyaye na gida da ku nake, ga nesa ta zo kusa na ce sai ku ɗan rike. Ga sanda tireda ta kawo kaya na girke-girke. Sunan sanda tireda da ke nake, maza ke garzaya ki yo shopping. Ba mata iyaye na gida kawai ba, 'yan kasuwa kuma ina kuke fa, ga nesa ta zo kusa da ku nake fa. Da tireda ku yo shopping. Kamfanin mu muna da tera magi, muna da tera oil, muna da makaroni, muna da air freshener, muna da taliya a sanda tireda. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya samu dace. Amin. Yawa, yalla ko ka dafa mu kai. Yawa. Ya isa. Yawa. Wannan kamfani namu na sanda tireda muna mutukar alfahari da shi a garinmu, wato garin Kano. Wato sanda tireda ba abun da zamu ce da su sai godiyar Allah. Sanda tireda shi kadai ne gurin da ya cancanta
magidanta da kowa da kowa duk wani mai sana'a na kayan fruit yana zuwa can yana yadda ya mu duk abin da zamu ce sanda tireda sai alhamdulillah masha Allah. Wa al'umma kamfani na sanda tireda kenan muka tallata muku wanda yake a garin Kano nan wudil daidai dogon gini Late House. Ina ma abota yau ga nesa ta zo kusan maza ku garzaya siyayya domin samo naku. Ina masu ƙananan ƙarfi, ina masu shaguna, ina masu manyan ƙarfi, to ga sanda tireda ta kawo